Me sunanka? Umar Ali. Dan wace unguwa ne kai? Goron dutse. Ga ka da kayan mata, nawa ya wannan kayan? Na kakanmu ne. A ina ka saka su? A jikina. Yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, a ina aka kama ka? A FCE ina shirin shiga. To na ka shiga? Wallahi dama shiga zan yi, wallahi iskanci ne kawai zan je ne. Cikin hostel din mata? Yi wallahi. Wata ce ta kira ka? Wallahi ba wata wace ta kira ni ba. To dama kun saba zuwa, ka san wanda kake zuwa gurin ta? Wallahi ban saba zuwa ba, ban taɓa zuwa ba. Lalibai kawai zan je ne. Me za ka yin kai ɗaliban? Wallahi kawai dai in tattaɓa wata ne wallahi. To ai an ce an same ka da abin kariya na kwaroron roba. Abin me? Kwandom guda nawa aka samu a wurin ka? A wallahi ba a samu komai a wajena ba. Haka kawai za ka je kai Yi lalibe? wallahi tsakanina da Allah. To amma Azalce. Gashi yanzu kafafuwanka har wandan ka sun fito alamun namiji da takalmi. Kai baka tunanin dama za a kama ka? Yi wallahi na yi tunani. Ban dai yin tunanin nan ba wallahi ba. Ka saba yi ne dama? Wallahi ban taɓa yi ba, ban ma To taɓa yanzu saka. tsaya, yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, kana da dama ne? Da dama sosai mako wallahi. Ko me in aka kama ni a yi mun. Yanzu me kake so a yi maka? An afuwa nake nema, wallahi ba zan sake ba, ban taɓa saka mata ba Allah. amma da daddare ne kai ka sa alƙaci. Wallahi azalce, ban taɓa saka To mata da ba Allah. kafin mu gani. To cire kayan jikinka a hankali mu ga fuskar ka. Cire su za ka yi gaba ɗaya. Ka cire. Har da jaka? Ajiye jakar. Cire hijabin. Wannan rigar ta waye? Ta kakan mu ce. Ita ma cire ta. Har da bireziya ka sa? Yi wallahi. Ita kuma ina ka samu ta? Ita a gidan mu take. Dama haka ake sawa? Wallahi ban dai sanya ta kawai sa. Dama ka saba sawa kenan. Wallahi ban taɓa sa ba sa. Allah ya kiyaye. Amin sa. To har yanzu dai bamu gama tabbatarwa ko mace ce ko namiji ba. Cire bireziyan mu gani. Namiji ne kai ko mace? Namiji ne.